الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahaman shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 5 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 22 ga watan 2 miladiya 2026 in ya inganta, wanda insha Allah ta'ala wannan shine zaman mu na 5 a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ya sabkar da wannan littafi, a inda muke ci gaba a cikin wannan sura wanda insha Allah ta'ala a wannan shekara shine zaman mu na 5 kenan. Ba mu gushe ba, muna ƙalƙashin aya ta 7 zuwa aya ta 8, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna ja'alna ma 'alal ardi, ai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duk abin da ke kan ƙasa, kamar yadda jiya muka karanto maganganun magabata dangance da me ake nihi ma 'alal ardi, suka ce duk abin da yake kan ƙasa shi ake ce ma 'alal ardi, da ma wa'ancan da suka kawo maganganu saɓanin wannan, dukkaninsu dai wa'ancan ma nasu suna kan ƙasa. Muna fahimta ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa linabluwahum, Allah ya yi haka ne don ya jarrabe su ayyuhum ahsanu amala, ya gani daga cikinsu wane ne zai kyautata aikin shi. To wanda jiya mun yi bayanin wannan aya a gulguje, bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya gama lallaɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangance da yadda manzon Allah yake da kwaɗayi kan ya za a yi mutane su fahimci wannan saƙon da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Muna fahimta ko? To bayan wannan ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi ma manzon shi bayani dangance da wa'ancan kafiran wanda suke ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka musu wani abu, sai Allah yake cewa ai inna ja'alna ma 'alal ard, ai duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a ban ƙasa, Allah yake cewa ya yi shi ne a matsayin jarrabawa don ya ga su wane ne za su kyautata wannan ayyuka.
shine yake cewa ai akhlasahu, wanda zai kyautata ayyuka shine wanda zai tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, wa aswabahu kuma wanda zai dace. Ina fahimta ko? Sai yake cewa kuma duk da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanin cewa ai wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. Ai Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke duk abinda a maido wannan nan, duk abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa akan wannan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai mayar da wannan abin ya zamana dai kamar babu shi. Muna fahimta ko? Kenan wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to da abin da ya sa akan wannan ƙasa daman yayi ne don ya jarabe mu, sai Allah ya ce to zai tattare wannan abin ya zamana ma kaman ma babu shi baki ɗaya. Wanda shi ma jiya mun ɗan taɓa maganganu kaɗan dangance da wannan. Duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyar ma baki ɗaya ba madawwamiya ba ce. Kamar yadda malumai suka ce sa'idan jurza shine ai Allah subhanahu wa ta'ala zai mai da ƙasar nan ta zamana babu wani tsiro, babu wani icce akan wannan ƙasar, za ta koma ƙasa wadda take ƙeƙasasshiya. Duk wannan abubuwan da muke gani na itace, na gine-gine, kamar yadda can suka ce duk abin da ke kan ƙasa irin wannan zamanin ka ce irin gidaje da abubuwan hawa, ai duka Allah subhanahu wa ta'ala duka Allah subhanahu wa ta'ala zai tattare su koma kamar babu su. Kuma mu masu imani da Allah ya nuna mana wannan abubuwan, Allah ya yi su ne a matsayin jarrabawa gare mu. Muna fahimta ko? Don ya gani daga cikinmu wane ne zai kyautata aiki. Ina ji abubuwan nan wani ya tsaya ko? Ko sautin duka yana hita? Malam, ibo hanya ko? To Allah kyauta. Ko za a karanta ayoyin da muke? Bismillah, karanta to harko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا
آتنا من لدنك رحمة آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. To muna kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai duk abin da ya gani akan wannan ƙasai Allah subhanahu wa ta'ala zai mamaye shi ya zamana kaman ma ba a taɓa yin shi ba, kaman ma babu shi, kamar yadda Qatada yake cewa ai sa'idi shine ce al-ardu allati laysa fiha shajarun wala nabat. Ai as-sa'idi shine ƙasa wadda babu wani icce ko kuma babu wani abu mai tsiro a kanta. Muna fahimta. Wasu kuma suka ce ai al-ardu allati laysa fiha shay'un, ai ƙasa wadda babu komi a kanta. Malumai suka ce nan Allah subhanahu wa ta'ala ya buga musu misali ne da ƙasa. Muna fahimta, da kuma ita duniyan nan saboda abubuwan da ke da kwai cikin duniya, kamar sabida ƙwarewa wurin tunatar da mutum. Sai Allah ya buga musu misali da abubuwan da suke gani da ya ce inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Ai duk abin da kuke gani akan ƙasa Allah ya ce na sa shi ne a matsayin jarrabawa gare ku. Muna fahimta. Malumai suka ce kamayya suka ce da Allah ya buga musu misali da wannan ƙasa, za ka ga wani wuri in Allah ya zo yana buga misali ana buga ma mutane misalin da hankalinsu zai gane, ana buga musu misali wanda ya daidai irin abin da suke tsammani, kamar su suna tsammanin Allah ya ba su dukiya, Allah ya ba su matsayi. Muna fahimta. To bari su yi ɗagawa, su yi shayayya da wannan addinin. Shine Allah ya ce ai duk abin da ya sa a ban ƙasa ya yi shi ne a matsayin jarrabawa kawai. Suka ce kamar yadda wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake buga musu misali da cewa wai afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Kun ga sai Allah subhanahu wa ta'ala ya buga musu misali da raƙumi. Muna fahimta, saboda a lokacin su ga raƙumin nan yana daga cikin abubuwan da suke taƙama, suke alfahari da su, yana daga cikin arziki. Ai raƙumi har yanzu arziki ne, ba ma canza ba, ko ba haka nan ba. Sai Allah ya ce wai afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ba su nazari in suna mamakin wai taya in mutum ya mutu a tada shi, ba su ganin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci raƙumi. Annan Muhammad sallam ya ce Allah ya halicci raƙumi daga mi. Mun yi karatun da ku a cikin sifatu sala. Daga mi? Abinda Allah ya halicci aljani. Shi yasa annan Muhammad sallam ya haramta a yi sallah a garki wanda yake na raƙumma ne. In ka kalli idanun raƙumi za ka gani akwai wani ɓangare da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljani, haka kuma
Allah subhanahu wata'ala ya halicci raƙumi, shine Allah ya ce wai ba su gani bayan ayoyi da ke da kwai cikin halittar raƙumi na irin yadda yake doguwar tahiya ko yake kaza ko yake kaza, sai ya ce musu kuma wa ila sama'i kaifa rufi'at, su kalli yadda Allah ya tsara halittar sama babu wani ginshiki da ya tarbe ta. Muna fahimta, ka kalla saman nan dai tunda aka haife ka ita ce, ko ba haka nan ba, amma dai in ka yi shekara 30 ko 20 da wani abu duniya an taɓa gyaran ɗakin ku ko wata iska ko wani iska da aka yi mai ƙwari ko kuma wasu ruwan sama da aka yi masu nauyi, ko ba haka nan ba, amma saman nan dai ita ce. Sai Allah ya ce musu wa ila sama'i wa ila al-ardi kayfa sutihat, ku diba ita ma ƙasa yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara. To shine nan Allah yake ce musu duk abin da suka gani a ban ƙasa to su sani Allah ya kawo shi a matsayin jarrabawa ne, ya ga wane ne in Allah ya bashi dama zai bi shi, kuma wane ne in Allah ya baya dama zai kahurce mishi, kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Allah ya ce duk abin da ke kan ƙasa komi da komi baki ɗaya Allah ya ce fa sai ya ƙare, kaɗai abin da zai saura shine Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta, to can Allah ya buga musu misali ne da irin su abin da suke kallo sun samu na duniya, sai Allah ya ce ba fa naku kaɗai ba duk abin ma da kuke gani Allah ya ce jarrabawa ne, ya ce ko kai mai imani in ka same ya Allah ya yi ne don ya jarrabe ka, kamar yadda jiya ko shekaran jiya muka yi bayani cikin ayoyin da suke magana lallai da ku inna ma amwalukum wa auladukum fitna da sauransu. Muna fahimta ko? Kenan muhallin shahi shine in dai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dukiya to ka san jarrabawa ce gare ka. In Allah ya baka matsayi ka san jarrabawa ne gare ka, zai zauwa ya wuce. Allah ne ya kawo ka na ɗan lokaci ya gani menene za kai, ka bi shi da wannan abin da ya baka koko ka butulce mishi. Kamar yadda za ka samu akwai da yawa daga cikin musulmai in Allah ya musu wata 'yar dama sai ka ji na cewa to nan ba magana Allah ba ake, akwai su kwarai da gaske, sai ka ji suna cewa nan ba magana Allah, to magana wa ake? Kai musulmi ai komi naka na Allah ne, ko ba haka nan bane ba? Duk yadda kake son kai kokarin kare aikinka to in an ce Allah ka tsaya ka saurara, kuma ba an ce Allah bane ba zai hana ka kai aikinka. Muna fahimta, akwai wanda ya taba ana gama shi da Allah ya ce a taka kwaranga a gaya ma Allah, mai gadi ne ina ji ana gama shi da Allah ya ce a taka kwaranga a gaya ma Allah, kaga wannan ya ibo ta da zahi. Ai shi Allah ba sai an taka kwaranga ba, yana ji. To akwai izgili da dama da wasu mu suke wanda ba daidai bane ba. In Allah ya ma ni'ima jarrabawa ne, in Allah ya baka ilimi jarrabawa ne. Muna fahimta, in Allah ya yi kama talaka jarrabawa ne dan dai yaga ka bi shi ko ba za ka bi shi ba. Ko da dai ba a baka kuɗi ba, akwai wasu ni'imomi a duniya da dama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muka su. Muna fahimta, to ya gwada ka ne ga ka bi shi ko ba za ka bi shi ba. Allah ya tsare mu. A gulguje za mu shiga aya na gaba saboda mu kai ɗaya daga cikin labaran da Allah subhanahu wa ta'ala ko kissoshi da ya bada a cikin wannan sura. Malam sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am hasibta anna ashabal kafi أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba da labarin ashabul kahf,
wanda in ba ku manta ba mun yi tunatarwa a farkon wannan sura muka ce yana daga cikin abin da ya sa sababin nuzul na wannan sura kamar yadda wasu malaman tafsiri da dama suka kawo shine na wa'annan mushrikan makka da suka je suka tambayi yahudawa su gaya musu wasu irin tambayoyi ne za su yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don su kure shi. Muna fahimta? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki tsawon lokaci ba a kama annabi wahayi ba sakamakon bai ce insha Allahu ba. Muna fahimta? To bayan wannan sai Allah ya ƙara tabbatar da cewa shi ya saukar da Alƙur'ani kuma annabi Muhammad sallallahu bawan shi ne. Sannan Allah ya yi gargaɗi ga wannan mushrikan aikin da suke shine suna cewa mala'iku ɗiyan Allah ne mata. Allah ya ce musu to su bi sannu, wannan abu ne wanda yake mai girma. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da lallaɓa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan cewa kai ya damu kan shi dangance da ƙiyayya da ƙin gaskiya da wannan mutanen nashi suke yi. Allah ya ce dan suna ganin Allah ya ba su abin duniya, to dukkanin shi jarrabawa ne kuma Allah zai ƙwace duk abin da ya ba kowa ya koma talaka, kamar yadda Allah ya ce za ku zo mana a cikin wannan sura. Allah ya ce za ku zo wa kamar yadda muka halicce ku, shine kowa zai je ma Allah subhanahu wa ta'ala tsirara. Ai duniya ka zo da kaya kwamfule nawa ka zo da su, ba ka zo da ko ɗaya ba ko, to haka ba ka zuwa da ko ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ida da wannan sai ya shigo ɗaya daga cikin tambayoyin da suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine labarin ashabul kahf, wanda da Allah ya zo sai ya zo da labarin da wata siga cewa wai am hasibta. Wasu daga cikin malumai suka ce am anan shine bal, wai kai tsammanin su yi tsammanin cewa wai labarin ashabul kahfi wani labari ne mai girma daga cikin ayoyin Allah. Ai akwai ayoyin Allah wanda suka yi labarin ashabul kahfi. Shine Allah ya ce to ba su kallon halittar sammai, afala yanzuruna ila sama'i kayfa rufi'at. Su kalli halittar sama, ya halittar sama take da labarin ashabul kahfi. Su ma da kansu ashabul kahfi ai sun zo sun tar da sama ko. Allah ya ce ba su kallon ƙasa. Ai to sai Allah ya fara da waɗannan manyan ayoyin da cewa inna ja'alna ma al-ardi zinatan laha, kahin a zo da wannan ƙanana ashabul kahfi. Muna fahimta? Allah ya ce am hasibta anna ashabul kahfi wa raqim kanu min ayatina ajaba. Shin kai tsammanin cewa labarin ashabul kahfi da ar-raqimi Allah ya ce sun kasance wai daga cikin ayoyinmu masu girma? Kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce Allah yana korewa cewa ba masu girma bane ba. Saboda a cikin halitta Allah akwai wa'anda sun yi wa'annan ko? Ai akwai abubuwa da dama wanda sun yi labarin ashabul kahfi girma. Na daga cikin ma akwai al'amarin rai da suka tambaya ko? La haula wala quwwata illa billah. To a gulguje wannan ashabul kahf shine kamar yadda Qur'ani yake da wannan salon na bada labari. Sai Allah ya ce wai am hasibta anna ashabal kahfi wa raqim kanu, wai sun zaci cewa labarin wannan mutanen wanda suka shigo mutanen kogo suna daga cikin ayoyin Allah wanda yake masu girma. To kage yanzu anan ka so ka san su wane ne mutanen kogo ko ba haka bane? Sai Allah ya ƙara cewa iz awal fitatu ila al-kahfi fa qalu rabbana rabbus samawati wal ardi ko kahin wannan aye am hasibta anna ashabul kahfi wa raqim kanu min ayatina ajaba ko iz awal fitatu ila al-kahfi fa qalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wani salo da Qur'ani yake bi wurin bada labari shine zaka ga har wannan shedannun suna aiki da shi. Sune yan film. Kawai sai dai kaga harkon film an yanka ma wani mari, baka san dalili ba.
to yanzu sai ka ci gaba da kallo ka ga wai menene dalilin sa aka mare shi, ko ba haka nan bane? Sai ka ga sun ja abin har kusan ƙarshe, sai a yi ta jan ku episode end day truwa ka har zuwa dis ka ga wata ƴar shigantaka ce da bata wuce minti 2 ba ha, ita ce duk ta ja muku wannan lokacin. Ka ɗauki misali suratul baqara da Allah subhanahu wata'ala yake ba da labarin annabi Musa da wa'anda suka kashe mutum. Ya Musa du'u lana rabbaka, ko ba haka nan ba? Ya kai annabi Musa ka roƙa mana ubangijinka ya bayyana mana kaza ka duka kawai farkon labarin da Allah subhanahu wata'ala ya bada da shi, sai zuwa can ƙarshe Allah ya ce wai suka ce annabi Musa ka roƙa mana ubangijinka ya bayyana mana kaza. Annabi Musa ya ce Allah ya ce ku yanka shanuwa, wace irin shanuwa? Allah ya ce shanuwa mai launin kaza, wai shanuwar budurwa ko bazawara? Duka wannan kai banu Isra'ila ba ƙananan iska bane. Yanzu sai zuwa can ƙarshe sai Allah ya hito da labarin, sai ya hito ma da haƙiƙanin cewa sai Allah yake cewa wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha, ku tuna lokacin da kuka kashe rai ya ku wani da wani, fadara'atun fiha, sai aka komo ana jihon juna, wanga ya ce wanga, wanga ya ce wanga. Sai Allah ya ce zai hitar da wanda ya laihin, sai ya fara kawo wancan labarin dan ka san to menene aka yi har aka ce a yanka shanuwa. Kawai an ce a yanka shanuwa har suka fara innal baqara tashabaha alaina. To shine sai Allah yake cewa wai labarin mutanen kogo, wai sun zaci cewa labarin nasu har wani labari ne mai girma daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya saki. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa iz awal fityatu, lokacin da wasu matasa ilal kahfi suka nihi wani kogo, faƙalu sai suka ce rabbana atina min ladunka rahma, ya Allah kai muna tanadin wata rahama daga gare ka, wa hayyi lana min amrina rashida, kuma ka sa shiriya a cikin wannan al'amurkan namu, ka datar da mu akan shiriya. Kun ga kawai labarin da Allah subhanahu wata'ala ya tsakuro a nan. To yanzu ka so ka ji wai menene yasa ma suka shiga kogon? Da suka shiga kogon sun hito ko ba su hito ba, ko ba haka nan bane ba, ko can suka mutu? Salo na bada labari kenan. Taw a gulguje ashabul kafi shine wasu matasa wanda suka taso a wani yanki, sai suka ga mutanensu sun bijire ma addinin da Allah subhanahu wata'ala ya ce su yi. Suna kan addini ne kamar yadda malaman tafsiri da dama suka ce suna kan addinin Yahudanci ne. Muna fahimta, duk da wasu sun ce a suna kan Kiristanci ne, amma cikin maganganun magana mai ƙarfi shine suka ce kamar yadda Ibn Kasir ya ce suna kan Yahudanci ne. Aka ce dan da Kiristanci suke yi da Yahudawa ba su ba al'amarin su muhimmanci ba, tunda ai yasu ba su shiri da juna. To yanzu da suka taso sai suka ga mutanensu kowa ya saki bauta Allah shi kadai, ya kama abin da ya ga dama. Muna fahimta, da suka ga haka su wannan matasan me suka yi? Sai suka koma bangare guda. Da suka koma bangare guda sai suka ce su ubangijinsu shine Allah subhanahu wata'ala, ba za su taba bautar wani wanda ba Allah ba. Muna fahimta, da suka yi haka sai labarin ya tar da sarki da Qiyanus, wanda shine sarkinsa a lokacin, wanda daga cikinsu an ce akwai ɗiyan sarakuna da ɗiyan manya-manyan mutane shugabanni a cikin garin. Sai suka koma da kote can, suka hita daga cikin wannan mutanen da suke haɗa Allah da wani, suka ce su za su bauta Allah su kaɗai, ba za su taɓa kiran wani abin bauta koma bayan Allah ba. Yanzu da sarkin ya ji haka sai ya ce a kira mai su zo. Ko da suka zo sai ya ce musu to maza su bar wannan abin da suke bauta, maza su bar bauta Allah, su zo su kama bautar iyaye da kakanni. Su kuma sai suka ce Allahn bara ba za su yi ba. Muna ji, suka ce ba za su yi ba. Ba za su yi ba, to ya kenan?
sarki sai ya ce zai sa a yaƙe su shine a kashe su. A lokacin sai suka tattare baki ɗaya sai suka tafi cikin wannan kogon. Shine Allah ya ce labarin mutanen kogo. Malumai suka ce duk lokacin da mutum ya shiga a cikin matsala, abu na farko yana tunanin ina ne in yaje zai samu sauƙin matsalai. Haka ne? Suka ce yanzu ka kalla yaro daga ka taɓa shi sai ruga wurin wa? Mamman shi. Ko? Ya laɓe bayanta duk abin da zai taho wa ya taho. Yaro zai iya laɓewa bayan babban shi yana tsokanar ka. Sabida me? Ya san in ka taho ta tarbe mishi. Haka ne? Ko ya jawo ka ya laɓe bayan magajin shi. Ko ya ƙwace ma abinci in ka taɓa shi kuma ya gaya ma magajin shi. Ka ji ha? To su a wannan lokacin sai suka ce bari su tafi cikin kogo. In ka ga kogo dai, kai da kanka ka san ba wuri bane a ce a cikin kogo wanda za a rayuwa mai daɗi. To amma sun zaɓi su riƙe addinin su rasa komi. Mu kuma yanzu mun zaɓi mu kama komi mu bar addini ko? Ana ce ma ɗiyan sarakuna. Kawai sun ce an ce sai sun ba abin da uwaye da kakanni suke, su kuma suka ce bauta Allah kaɗai za su yi. Don haka suka koma ɓangare guda. Nan ma malumai suka ce wannan ke nuna duk wanda ya ce zai da'awar tauhidi to ya jira ƙalubale. Sai an yaƙe ka. To ka dai ga su wannan ai ba su yi komi ba. Kawai abin da suka ce su ba za su taɓa haɗa Allah da wani ba, sai suka koma ɓangare guda. Da aka ce za a yaƙe su sai suka ce za su tahiya a cikin wancan kogon su laɓe. Amma a kogon da suka laɓe daman ba sun sa ran cewa wannan kogon bane zai musu agaji. Ayar dai ce da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ya ce labarin mutanen kogo. Sai Allah ya ce warraqim. Maluman tafsiri da dama sun yi ta tattaunawa kan me ake ce ma ar-raqim din. Wasu suka ce ar-raqim shine wani allo wanda ke da kai labarin matasan. Muna fahimta. Wasu suka ce ar-raqim shine littafin da aka sabkarwa wannan matasan, littafin da Allah ya sabkar ayi bauta da shi a wancan lokacin shine ar-raqim din. Wasu suka ce wani allo ne na zinariya, wasu suka ce maganganun malumai dai da dama kan menene ar-raqim, wanda akwai hadisi na Nu'man wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi, kuma Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo shi a cikin musnad nashi. Yake cewa Imam Bukhari kuma shi da kanshi ya ɗauki wannan ma'anar ta ar-raqim. Muna fahimta. Yake hadisi Nu'man yake cewa wai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana karanta cewa am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Da yazo ar-raqim sai ce sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo labarin mutanen nan guda uku. Wani mutane ne guda uku wanda hadisi Imam an-Nawawi ya kawo shi cikin a cikin Riyadus Salihin. Hadisin da yake bayani kan mutum ya yi tawassuli da aikin da ya yi na alkhairi don Allah ya yi mai abin da ke damun shi. Annabi ya ce wasu matasa ne da suke tahiya sai iska ya taso sai suka laɓe a cikin wani kogo. Muna fahimta? Da suka laɓe sai wani ƙaton duci ya zo ya liƙe su. To ko da ducin ya zo sai suka ce lallai kam sun hallaka a nan. Ba wani wanda ya isa ya taɓe su sai Allah. To ya za a yi su su dai in sun yi ihu ba ji ba ake. Sai suka ce to kowa ya yi tawassuli da aikin da ya yi dan Allah, da wata bauta da ya yi saboda Allah, saboda neman yarda Allah, Allah ya tsame su daga kan wannan halin da suke ciki. Muna fahimta? Kawo. Ai wannan labari wanda kowa ya san shi ko? Muna iya wucewa ba sai an karanta abubuwan da wancan suka yi ba ko? Ko kuma a gulguje shine da suka shiga cikin wannan kogo da duci ya liƙe su sai aka ce kowa ya yi tawassuli da aikin da ya yi dan Allah.
muna fahimta, don su hita daga cikin wannan halin. Na harko shi daga cikinsu da na bin da na uku sai kowa ya yi tawassuli da aikin da ya yi, saboda mi akwai aikin da kai da kanka ka san wannan aikin ka yi da Allah baka haɗa kowa da shi ba, ko ba haka nan bane. Akwai kuma aikin da cuwa-cuwa ta shigo ciki. To yanzu daga cikinsu sai ya ce shi yana da iyaye wanda yake kawo ma abinci. Ya ce wata rana halin nema ya tafi yayo dare, sai ya tar da iyayen nashi sun yi kwana, ga kuma matar shi da ɗiyan shi, ga ɗiyan shi can kuma suna kukan yunwa ba su samu abinci ba. Muna fahimta, ya je ya tar da uwayen sun yi kwana kuma bai iya tada iyayen ya ce musu su ci abinci saboda ladabi, kuma bai iya ɗaukowa ya kawo ma ɗiyan shi da matan shi a ce sai sun raga sannan ya kai ma iyayen shi. Ya ce haka ya haƙuri sai da tsohin nan suka tashi suka ci suka ida sannan ya kawo ma ɗiyan shi da matan shi. Sai ya ce ya Allah, har in nayi wannan ne dan kai, ka sa wannan dutsen ya hita, ka hidda mu daga cikin wannan halin da muke. Sai dutsen ya ɗan kauce, sun samu mashaida amma babu hanyar hita. Kaga shi wannan aikin shi ya samu karɓuwa kenan. To saura ku biyu. To kaga yanzu da kai kaɗai ne fa. Shi yasa a musulunci babu kyau kwanci mutum guda shi kaɗai cikin ɗaki, ko kuma balaguro mutum guda tahiya haka in ba ya kama dole ba, ba a so. Yanzu na bin shi kuma sai ya ce akwai wata yarinya wanda ya uwar shi ce da ya yi ta ƙoƙarin ya yi lalata da ita. Yarinyar nan ta ƙiya. Ya ce yanzu wata rana da ta shiga cikin matsala, ita da kanta ta zo ta ce ta yarda ya yi lalata da ita saboda ya biya mata wannan matsalar da take ciki. Yanzu sai da ya je inda zai lalatar da ita, ga dama a yi lalatar da ita, ga abin da za a biya mata buƙatar, ya ɗauka ya bata. Zai yi lalatar da ita sai ya tuna girman Allah, sai ya ce ya fasa, ya tuba, kuma Allah ya yahe mishi, bai lalatar ba kuma ya ɗauki kuɗin ya bata. Sai ya ce ya Allah, in na yi haka ne dan kai, ka sa wannan, ka hidda mu daga cikin wannan halin da muke. Sai dutsen ya ƙara kaucewa amma har yanzu ba su iya hita. Yaya? Kaga akwai darussa nan ha? Darasi na farko kan girmama iyaye, ko ba haka nan bane ba. Iya da dama sun yi sai rena iyayensu yanzu, ko ba haka ba. Allah ya shiryar da mu. Darasi na biyu shine duk inda ka tsinci kanka ka sara Allah yana ganin ka, kuma ka san Allah zai iya kama ka a wannan lokacin. Yanzu ka kalla shi abin da ya kalla girman Allah ya tuno, kamar yadda annabi Yusuf da matar sarki ta neme shi. Allah ya ce walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Girman Allah ya ce to Allah, in na ƙi yin wannan lalatan ne dan kai. Ka ji ha, ba don mai ɗakin ya hito ya ce ba su ɗakin shi ba don wani ya leƙo ba zai tona musu asiri. A'a, shi kaɗai ne na akwai dama a yi, yake da Allah. La haula wala quwwata. Wannan dama da dama in suka same ta ai rubutawa za su yi ciki, ko ba haka ba. To ka tana za ka iya shiga wannan halin kuma. Wallahi za ka iya doguwar tahiya cikin daji, kana takama kana da mota, ko kuna cikin mota a yi wani fan wani bala'i ya taho, ba abin da zai kwata ka sai Allah. To in kana da irin abubuwa da kai don Allah, kai ka sani sai ka gabatar da su. A nan ana gabato da abubuwa ne masu girma, kai da kanka ka san wannan abubuwan masu girma ne. Na uku ya ce shi kuma akwai wani da ya mishi aiki, sai bai amshi kuɗin aikin shi bai tafi. Yanzu bayan lokaci mai tsawo sai ya dawo ya ce ba shi kuɗin aikin shi. Ce shi kuma sai ya ɗauki kuɗin ya tattala kuɗin, irin ka ce ya sayi kaji suka zama tumaki da awaki suka zama na shanu,
wata rana da rana tsakiya sai wannan mutum ya zo ce ba ni kuɗi na, sai ce kuɗinka, sai ce kaga wancan garken da wancan duka tattara naka ne, sai ce ba izgili na ce ka muni ba, kuɗi na aiki na lokaci kaza na ce ka bani, sai ce ba duka naka ne. Ya ce mutunan nan kuma duka ya tattare ta da su bai bar mai komi ba, sai ce ya Allah ha in nayi wannan ne dan kai, ka sa wannan ka hidda mu daga cikin wannan halin da muke, sai dutsen ya kauce suka hita su duka. Kaga ana akwai karatu, shine na harko kakka zalunci wanda ka kira ya ma aiki. Annabi ya ce in mutum ya ma aiki ka biya shi tun kahin zuwa shi cikin shi ta hita, ko ba haka nan ba? Mu yanzu za ka ga ka kira mutum ya ma aikin da bai wuce jikka biyu ba, a kwant inka ko ina kana da jikka 500, cikin aljihunka kana da jikka kaza, amma kana jin ƙyashin ka hidda wannan kuɗin ka bashi, kana ta yi har gobe, je in an jima je kaza je kaza je kaza je kaza, ko ba haka ba? Sannan abu na biyu shi ma yana ƙara karantar da mu shine yi dan Allah. To yanzu sai annan Muhammad sallallahu da ya ja wannan aya sai ya ce ar-raqim su ne labarin wannan matasan su ma guda uku. To kaji dukkaninsu matasa ne wanda suke masu imani. A nan sai malumai suka ce saboda annan Muhammad sallallahu mahi yawanci lokacin da ya zo yana da'awa wanda suka yi imani da shi matasa ne, latijawan kaɗan ne, wasu su ma duk sai daga baya suka shigo addinin, duk matasa ne. Shi yasa annan Muhammad sallallahu ya ba matasa muhimmanci, ya nuna addinin musulunci addini ne na matasa, matasa suna da matsayin gaske a cikin wannan addini. Shi yasa su kuma wanda suke maƙiyanmu ba abin da suke yaƙa irin matasa, sun rance sai sun lalata matasanmu mata da maza. Kadiba fa annan Muhammad sallallahu hadisi Abdullahi bin Abbas da hadisi Abdullahi bin Mas'ud, bayan yana gama ba da labarin abubuwa sai ce ranar lahira ƙawahuwan ɗan adam ba za su gushe ba. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai Allah ya mai tambaya 5, ya ce sai Allah ya tambaye shi rayuwar shi ina ya ƙarar da ita, sannan sai Allah ya tambaye shi shekaru na samartaka ina ya ƙarar da su. Shekarun samartaka irin shekarun da daman mu muke ciki yanzu, wannan shekaru ba daga lokacin da ka balaga zuwa shekara 40 ba sai kowane shekaru muhimmanci a rayuwarka, kuma ba mutuwa mahi haɗari irin mutuwar matashi, don shi kallon da yake mutuwar ba yanzu ba sai ya yi retret, ko ba haka nan bane ba? Shi kuma ma bai sani ba wataƙila ko aikin bai kaiwa gare shi. Matasa nawa suka mutu? Haka ne ko ba haka ba? Sannan hadisi Abdullah bin Abbas annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi yaro ka ribaci abubuwa guda 5 kahin guda 5 su zo. Daga ciki sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi shababaka qabla haramika, ka ribaci samartaka ka kahin tsuha ya zo muka. Ɗaya daga cikin magabata sun zo suna tahiya, an zo bakin wani rami sai suka ga ya tattale rigar shi ya ƙetara, suna mamakin a shekarun shi ya za a iya ƙetarawa. Sai ya ce na kiyaye ma Allah gaɓoɓin jikina lokacin da nake sarmayi, shi yasa Allah ya kiyaye mun su bayan na tsuha. Mu kuma yanzu tun shekara 25-30 mutum ya fara ciwon ƙugu, ya fara estoma, ya fara ciwon ƙahuwa, ya fara ciwon baya, daga ya 40 sai tension, daga ya ƙara 50 sai diabetes. Ko ba haka nan bane ba? Sabida mi gaɓoɓin duk sun lalace wurin saɓan Allah, duk sun lalace. Ina yanzu matasa ƙwari gare su, in dai ka gansu kamar kajin gidan gona wa'ansunsu, ko ba haka nan bane ba? Amma daga an ce la haula wala quwwata, ko zomo sai ya jira shi tsaro, ko ba haka ba? Amma ka kalla matasan da ya suke, ba wuta zaka ga yara ƙanana sun hito suna ɓoyoyo, wani lungun yanzu ko kuɗi aka baka shiga shi, ko ba haka ba? Amma yanzu
saban Allah ya yawaita. Shi yasa kuka ga babu albarka a rayuwa, babu albarka a shekaru, babu albarka a nema. Ibn Qayyim yake cewa hatta abinci wannan masana suna cewa da can irin ƙwara alkama guda sai dai mutane su taru su ci, kamar ka ce ƙwarar shinkafa guda. Saban Allah yake yawa, albarka tana ragewa har ya kai haka. Mun gane? Ka tambayi lattijawa shekara 40 nan baya, ba ka iya cinye abincin dala. Wani lattijo yake ce muna lokacinsu akwai wata waina da ake saidawa guda 3. Ukun nan biye za ka badawa, ce muta ake cin 3 sai shege. Biye tsank faran lokacin nan kadiba nan recreation sai ka ga yaro an ba shi dala ko dala 2 ko dala 3. Ko ba haka nan bane ba? Wai a dala 3 na ha asusi yake. Yanzu dala 40 ake ba shi, amma kullun jaje yake tayi kada. Kaji an ce akuya an sayi dala 3. Ko ba haka nan ba? Sai ka rinka mamaki, wai wannan zamanin annabawa ne koko? Nan da 'yan shekaru ne kaɗan, amma saɓan Allah yana da ƙaramci. Yanzu kuma saɓan Allah ya yawaita, shi yasa albarka ta yi ƙaramci a kowane ɓangare. Ka kalla dai Ramadan in nan ka ce ma ba a shigo shi ba, wai yau har an yi 5 gobe 6, yanzu ka ji an ce sallah saura kwana kaza. Ko ba haka nan bane ba? Rayuwa babu albarka, ana ta tahiya saboda saɓan Allah ya yawaita. Albarka ta yi ƙaramci cikin rayuwarmu. To matasa ku halka da kwanan da kuke, addinin nan naku ne. Shi yasa sahabi Abi Sa'id al-Khudri yake cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu sahabbai in muna zamne, in mun ga matasa sun zo mu matsa musu wuri a cikin mu su zamna. Yace saboda matasa su ne magadanmu, su ne malumai a bayanmu. To yanzu lattijawan sun koma ɓangare guda, matasan sun koma ɓangare guda. Shi ko matashi yana buƙata a rinka jawo shi a jiki, saboda shekarun da yake na samartaka in ba a sanyo shi a jiki ba zai je ya ballo ta magana ne. Ko ba haka nan ba? To yanzu lattijawan sai zamanin mafi yawanci ba abin ƙware suke tattaunawa ba. Sai a ce manya suna hira kai kana sa baki, manyan banza ne da ba. Amma ka zo fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ga uba ga ɗa, ko ba haka nan bane ba? Damar shi zaka ga duk su Abubakar su Umar, nan kuma in ka zo zaka tar da matasan nan ne irin su Abdullahi ibn Umar, irin su Ibn Abbas, ga sunan yara ƙanana ne matasa tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an ce yaƙi su rugo, annabi ce ku balaga ba ku jira. Kadiba lokacin da annabi sallallahu annabi ya ce wai wata itaciya ce wadda take kama da mutum mai imani. Sahabbai suka yi shiru, ba wanda ya bada amsa. Sai can annabi Muhammad sallallahu ya ce dabino. Sai da aka je gida sai Abdullahi ibn Umar ya ce baba sai da na so in ce dabino. Ice me ya hana ka ce to baba na ga ku bada amsa ba kun shiru. Sai ce to ai ina lahi a ce ɗana ya gai. Shine kalla matasan suna zama, yaran suna zama tare da uwayensu. Yanzu ko mata ka gani daga sun haɗu mafi yawanci ba su da aiki sai gulman mazajensu. Kuma hirar ma mara amfani zaka ga daga sun haɗu hirar da suke ta kwanciya ce. To shi yasa daga diyar ta zo jarababba, ita daga nan ta kashe kunne tana jin me ake cewa. Ke yanzu in karatun Qur'ani ne kike ko hadisi kin kidi yake ta zo ta sawa ki ji me ake cewa. Ko ba haka nan bane, amma da yake sharri ne ake ba alkhairi ba, shi yasa ba a san matasa. Yara ƙanana kalla wani sahabi ne wanda ya je gida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yaro karami fa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na armai al'uwar shi, kun san me ya je yi? Wai shi ya je ne dan ya gaya manzo Allah yake ibada. Yace nayi shiru, annabi yana dibin nayi kwana. Sai aka tada ni annabi zai sallah sai ya tada ni ma in tashi, ce irin na dan murtsike idanu na mai kwana. Yace da nazo sai na tsaya hagun in shi, sai annabi ya dawo da ni dama, yace ashe in mutum bi za su sallah to liman wanda zai bin liman zai tsayawa damar shi ne. Kaga tun na an fara samun karatu, yaro karami. To yanzu matasa mi suka sani dangance da addini? Wannan portable kadai
wasu ita kaɗai suka iya. Wallahi yanzu da ka zo inda matasa suke ka ce ba mai hita sai an zano ma rukunan musulunci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wani cewa zai shi da to me ma rukunan tukunna kayan musulunci ko ba haka ba, ba su sa addini ba. To amma sai Allah yake ba mu labari innahum fityatun amanu bi rabbihim, wasu 'yan tsirarun matasa ne wanda suka yi imani da ubangijinsu. To sai Allah yana ba labari yake cewa iz awal fityatu ila al-kahfi, lokacin da wannan matasan suka nehi kogo saboda an ce za a yaƙa su, za a kashe su, a raba su da rayuwarsu. Da suka nehi kogon faƙalu sai suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan, ya ubangijinmu ka yi mana kyauta, ka yi mana tanadi wata rahama daga wurinka. Malumai sai suka ce kadiba cikin labarin ashabul kafi in ma sai Allah ya ɗauko ma ɓangare na farko shine ɓangaren aƙida. Ɓangaren aƙida mana mi suka ce, sun ce ba su bautar kowa sai Allah, ai aƙida ce ko. Kuma da suka tahi sun hi kogon sai suka ce sai suka fara da addu'a, suka fara da mai da al'amarinsu da Allah kahin su roƙi Allah, su kahin su nemi agajin shi. Kamar kana cikin damuwa kahin ka ce Allah ka yaye mini, sai da suka fara kiran Allah subhanahu wata'ala, suka fara da suka ce rabbana ya ubangijinmu atina min ladunka rahmatan, ya Allah ka yi mana kyauta, ka yi mana tanadin wata rahama ta musamman daga wurinka. Kaliba ba wurin zuwa sai kogon, amma sun yi imani cewa tun da dai sun roƙi Allah to Allah zai kawo musu agaji. Sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi da Abubakar me suka shiga kogo, wanda malumai suka ce alkahf da algar dukkaninsu kogo ne, sai dai alkahf ya yi algar girma. Kadiba lokacin da annabi Muhammad sallam da Abubakar suka yi hijira, da suka yi hijira suna tahiya an sa kwangila duk wanda ya kamo su. Kai dan Allah in tambaye ka, wai mene manzo Allah ya ma mutanen Makka da aka dora makudan kuɗi cewa wanda ya kamo shi a raye ko a mace ga wannan kyautai? Mene ne musu? Me ya musu? Ban ji ba. Kawai abin da ya ce a bauta ma Allah shi kaɗai shi ne babban adawa su da shi, suka addabe shi sai da ya hijiran nan. Sai suka tayi suka laɓe a cikin kogon nan, da suka laɓe kuma su ma suka nemi taimakon Allah, ko Allah yana ba da labari mala. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Kadiba Allah ya ce kadiba lokacin da kahuran Makka suka yi yunkurin kashe annabi, sai sun hitar da shi daga da annabi sallam za su kashe shi, annabi yayi yunkurin hita cewa bari ya bar garin. Allah ya ce yayi hijira, da suka yi hijira kuma ba su bar su ba, suka bi su cewa sai duk wanda ya kamo manzon Allah a raye ko a mace ga kyauta ta musamman. To sun shiga cikin kogo su ma sun laɓe a cikin kogon. Annan Abubakar ya ce in ya ji sai hankalin shi ya tashi, shi dai damuwar shi kan wani abu ya samu manzon Allah. Ya ce ko tahiya ake sai ya shiga gaba lahiya, sai ce ina tsoron a zo ta gaba, ya dawo baya kuma yana duka sun ba da rayuwarsu kan wannan addini. Abubakar ya ce kwandamu mu mutu kai ka rayu manzon Allah, saboda saƙon Allah ya isa.
Abubakar tsoron da yake ji shine kan mutanen nan su gansu a cikin kogon nan su shigo su kashe manzo Allah ba fashi ba. Sai Annabi sallallahu ya ce ma Abubakar ka nutsu, me kake tunani ga mutane biyu wanda na ukunsu Allah ne? La tahzan, kada ka damu, inna Allah ma'ana, ai taimakon Allah yana tare da mu. Wancan mutanen har abada ba za su yi nasara akan mu ba. Muna fahimta? To kaga su ma wannan matasa da suka yi nihi wannan kogon sai suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan, ya ubangiji mu kai mana kyauta na rahama. Malumai suka ce rahama anan sai ya kumshi dukkanin bangarori guda biyu. Suka ce rabbana atina min ladunka rahma, kamar yadda hadisin Anas ya ce annan Muhammad sallam a aikin haji in ya zo wurin Hajar al-Aswad, tsakanin Hajar al-Aswad da menene yake yawaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Lokaci yayi saura minti na. Sai suka roki Allah subhanahu wata'ala yayi musu tanadin wata rahama, kenan sun nemi taimako ba wurin kowa ba sai wurin Allah. Muna fahimta? Sun ce Allah agajinka kadai, milladunka, daga wurinka kadai Allah muke neman wannan agajin. Fahayi lana min amrina rashada, ya Allah muna roƙonka ka sa ƙarshen wannan al'amarin ya zama na shari'a ne, ai ka datar da mu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. To kun dai ji matasa ne, mun fara labarin kuma lokaci yayi, kenan kun ga aiki na kan ku matasa, ko ba haka nan ba? Addini yana jiran ku. Ku tashi ku taimaki wannan addini. Ka sa ma ranka cewa so kake addinin nan ka kawo wata gudunmuwa a matsayinka na ɗan boko, kai ta boko haka cinye ta kakaf. Kaga ƙarshen ta, to ba akwai ƙarshen ta ba? To daga ka zama farfesa wa shikenan. Ka san in mutum ya zama farfesa gani yake shi yanzu ya kamata a ce shawara ma Allah yana yi da su. Shi yasa sai ka ga yana wata ɗagawa yana jiji da kai kan ayu. Kana karanta mai aya Allah yana kallon nawan shi yanzu cikin professor ɗin washi a gareje ne a tansiyo. Ko ba haka nan bane ba? Kaga yana ta wani haɗi na banza da nauyi. To ya zama na za ka yi doguwar boko amma da niyyar ka taimaki addininka. Ka ce ka ga wani ɓangare akwai matsala, kana son ka tayi wancan ɓangaren don ka kawo gyara. To sai dai kash daga ya ta ya fara, aka fara biyan shi albashi, ya fara cin shinkawa sai ya fara take wannan shi. Ko ba haka nan ba? In yana da ɗan geman sai sa ana rage mai shi, ana rage mai shi, har ya kai ya aske shi baki ɗaya. Kai wai ba kai bane ba lokaci ne ba, sai ba kai bane Amir ba. Ce oui c'est moi, mais tu penses qu'il y a des changements, il y a beaucoup de temps, il y a shikenan. Ka san talauci na mai da mutum ustaz, Allah ya tsare mu. Wallahi akwai wanda daga sun samu dama shikenan in gama. Wallahi da gaske kawai dai to tunda sun ga babu can bari ko nan su kama. Ba haka bane ba? To Allah ya datar da mu. Na'am, ya akwai tambaya ɗaya ko biyu muna iya amsawa saboda lokaci insha Allah. Bayan sallar tarawih ko wasu na ne kamar yace bayan sallar tarawih wai akwai wasu nafilfili da ake. An tambayi Aisha dangance da sallar annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ta ce ai a Ramadan ko a wajen Ramadan annabi bai wuce raka'a 11. Kenan in ka zo kai 11 nan to kai ba ka da dama ka tashi ka ƙara yin wata sallah. Muna fahimta? Sannan ba 13 ba ake, ba a yin 13. Hadisin da ya ce 13 in ka karanta ƙiyamu Ramadan ko salatu tarawih na Muhammad Nasiruddin Albani shine lokacin da annabi Muhammad sallam yayi sallah ne a farkon dare, to akwai rak'o'i guda biyu da ake bayan sallar isha'i,
to su ne yake guda biyu, bayan wannan raka'a guda biyu sai ya miƙe in yayi har 11 su zama na 13. In kuma aka jinkirta ta zuwa ƙarshen dare to ana haɗa da raka'atul fajr ne, rako'i guda biyu da ake lokacin da alfijir yake to. Muna fahimta. Ta ce amma a Ramadan da wajen Ramadan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai huce raka'a 11. Sannan ba kullum ba kuma annabi yake 11 fa. Ba kullum ba yake 11. Wata rana yayi 3, wata rana yayi 5, wata rana yayi 7, wata rana yayi 9, wata rana yayi 11. To mu kuma limaman mu sun ce kullun sai ayi 11 da tsiya da arziki. Ko ba haka nan bane ba, in kai in ba kai ka tai ka ba mutane wuri. To shi yasa kuka ga in Ramadan yana harko sai ai ta cika masallaci. To ana ta marmari ne, bakin da aka ja sai to Allah ya karba wanda aka yi. Shikenan su amma yanzu misali da ana harkon nan kawai misali limai yana zuwa sai ya raka 3 ya ce an gama. Kai amma malamin can bai gyara mun ba, harko a ce malam ya muna raka 3 mun zo da ƙari sai mun kwashe ta diga. Gobe in suka dawo sai ya ƙara musu 5. Sannu wata rana in aka fara ta irin tarawih nan tun bayan isha'i sai wurin bandezar a bushe ce kai amma malamin can baya da imani. To amma kullum kuma ana caccanzawa shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bi harkon dare, tsakiyar dare, ƙarshen dare. Ai kun ga sahabbai suka ce da manzo Allah ya fara qiyamul layl da su, ko da aka fara sai suka ce ya rasulullah launa farta qiyamul layl na haza, ya manzo Allah wannan an ida yanzu war haka a ce an yi da qiyamul layl a ƙara mana. Annabi ya ce a bari har gobe. Aka zo aka ƙara yi, ya rasulullah ba a ƙarawa. Annabi ya ce a bari dai haka. Suka ce to wata rana hada annabi ya amshe mu sai da muka yi tunanin ma sahur ba ai kawai dai sallar. To ka ji da Adam, kaga wannan yake nuna sannu ake tarbiyyar mutane, kuma addinin musulunci akwai hikimomi ciki da dama. Yanzu da a ce ba kullum innan ba ake 11, wani sai ya zo bari ya ce wata kilo 5 za a yi, sai ya ji an yi 7 misali. Kaga ya dan dai abin cikin dan daɗin shi ko, amma za ka ga ita sallah ana son ne a yi ta cikin daɗi, ba a matsa a ida ba kawai ya zama kana sallah kana jin shauki na bauta Allah, ana jawo ayoyi kana kuka. Don mu yanzu ka zo ka ga wani limamin yana dagowa daga sami Allahu liman hamida, in baka dago ba to har yayi wata sujada ya dago, ko ba haka nan bane ba. Ka rasa wai saurin me ake sai an gama sallah, to a rage daga 11 mana sai a yi ta cikin daɗi, ko ba haka nan bane ba. Kai Allah ka samu cika da imani. Duk haka kauce mu shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yasa duk muke irin wannan abubuwa. A dan dana ma mutane suna jin galmin abin, su yi ta nema da kansu a ƙara. Sannan ka zo yanzu nan ana wannan sallar ta tarawih, in aka zamana zaman tahiya, kai kana ida tahiya tsakaninka da Allah ke sallamewa. Balle ka shiga cikin salata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsakani da Allah baka idawa. To balle addu'o'in da manzo Allah ya karantar, kuma sallar nafila ita ce sallar da ake ba mutum dama ya jeho addu'o'i. Ko saboda duk wanda ka gani sallah ce ta naƙoshi, sallah ce ta nafila ba ta dole ba. Allah ya datar da mu. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Da masu yin 11 da masu yin 12 da masu yin 1 da duka Allah ya karba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin bayin shi wanda za su samu duk wani rabo na alkhairi da yake rabawa a cikin wannan wata. Allah ka yi gafara da uwayenmu da malumanmu da sauran al'umma musulmi baki daya. Dukkaninmu nan muna da buƙatoci, Allah ka san mu, ka san buƙatocinmu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kahurci da kahurai. Subhanakallahumma wa bihamdika
ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.